Moda kamfanin alfarma mai kaya na zamani ya yi fice fanni na kawo kaya ga sauki da rangwame alfarma. Moda masu kayan birgewa duniya. Aha! Katafaren kantin Moda Gallery. Masu son kaya masu nagarta, ina masu son su ji daɗin rayuwarsu ta hanyar kashe dukiyarsu inda ya dace, ina masu son sauƙi, rangwame da rahusa. Su ne kan gaba wajen kawo muku kayayyaki na more rayuwa. Dakakkun atamfofi, shaddodi, lesuka, dogayen riguna, jakunkunan dagwas-dagwas, takalman tinkis-tinkis har da na maza, kayan shafe-shafe, turaruka, geluluwa, akwatunan lefe na kece raini, sarƙoƙi, awarwaro, 'yan kunne da dangoginsu, turƙashi. Moda Gallery shakurukun ne. A hawa na biyu kuma za ku iya samun yadiddikan abaya na zamani da kuma boutique, jallabiyoyi, huluna, wayar hannu, manya da ƙanana.